status na WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba akan WhatsApp. So dalilin da yasa na yi bidiyon nan, wasu na yawan cewa in tura musu status saver. Ina musu magana akan cewa bana amfani da status saver. So zan nuna ma yadda zaka ɗauko bidiyo a status WhatsApp ba tare da status saver ba. Shi isa duk wani mai waya Android zaka same shi da Xender a cikin ta. To ta Xender zaka iya ɗauko wannan status bidiyo a status. Duk wanda ya status din bidiyo ba tare da kai amfani da status saver ba, zaka iya amfani da Xender ka wajen sauke bidiyo a status na WhatsApp. Shi isa da farko da aka shigo cikin Xender ka, bayan ka shigo cikin Xender ka, kai tsaye ga wani waje nan kuna ganin da aka sa social, sai ku yi clicking a kansa, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna shi kai tsaye zai kawo muku zaɓuɓɓukan nan, ga Instagram, ga Facebook, ga status nan, alama status kun gan shi nan. Kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna shi zai dan yi refresh. Kun ga duk waɗanda suka dora status na yau a wayata kenan. So idan baka ga wanda ya dora status ba, ko wanda zaka dauko status din a wayarsa baka ga number sa anan ba, ko kuma baka ga status din sa ba kuma ya dora, sai ka zo nan ga wani waje nan an sa content, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi zai kai ka kan asalin WhatsApp ɗinka. Bayan ya kai ka asalin WhatsApp ɗinka, kai tsaya sai ka zo wajen status. In ka zo wajen status kai tsaye sai ka duba ka ga status ɗin da kake so ka ɗauko. Misali muna so mu ɗauko status ɗin wannan da kuke gani ga ta nan, muna so mu ɗauko status ɗinta. Kai tsaye kuma mu shiga ku gani, kai tsaye muna yin haka. So sai mu dan jira status din nata ya kare, bana karewa zai yi adin ya koma can kenan, sai mu dan gama ganin status. So bayan ya gama, kai tsaye bayan ya gama, ka gama kallon status din da kake so ka dauko, wanda kake so ka dauko status din sa ya gama, kawai sai kai ba ka koma can ainihin Xender ɗinka, zaka ga ya dauko. Dan haka zaka neme shi a nan farko, zaka gan shi ya dauko. Kun gan shi nan, gashi nan ya dauko, kuna gani gashi nan ya ɗauku, shine wanda muka kalli status ɗinta. Kun gani, kuma tsaya mu shiga ku gani kai tsaye. Kun gan shi shine ko? So bayan haka kai tsaye idan kana so ka ɗauko shi, kai tsaye bayan ka kalli status ɗin, idan kana so ka ɗauko shi kai adin ɗinsa, ka ɗauko shi akan waya ya zauna. Ga wani waje nan kuna gani na alamar downloading, kai tsaye sai ku danna shi, gashi nan kuna gani, sai ku danna shi kamar haka. Kuna danna shi kai tsaye za ku ga wani rubutu ya fito a ƙasa. Misali idan na danna shi ina son ɗauko, kun gani save to storage, gashi nan wani rubutu storage Xender, wani rubutu a ƙasa ta hito. Shikenan na ɗauko wannan bidiyon da nake son ɗaukowa. Kai tsaye sai da ainihin home na wayata, home page na wayata, zan je in nemi bidiyon da na ɗauko shi a cikin abin nan dina a kan wayata kenan, shi bidiyon da na ɗauko shi. So kuna gani gashi nan, wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ka shiga YouTube channel ɗin mu, ka danna mana subscriber, ko ka shiga pejin mu na TikTok, ka yi mana following, kana kai liking, kai sharing ɗin wannan bidiyon don mutane su amfana, ko ka hau kan Facebook ɗin mu ko Instagram, kai mana liking, ka mana followers, sai ka wuce. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode.